Isu na ce wai ya magana wannan yarinyar ne. Kai yarinyar nan ko na je gidansu nake gawa girki aka zo fate faran da rice. Na ga my father, na ga my mother. Nake gama ka san me hadari ya hado nake gama sai wa wanda ce disu comedian me za na ka je ka kwanta ga dakin samarin gidan nan nace to baba ai nake gama ina shiga gida can ya ga amullen na yago sai lafiya sai ni shi nake ko ya gano na da bargo yace daga yana nace ai gida na zai dauko bargo saboda na ga hadari a garin ai kashe ni da mari Ai ni da shi ma da naushi zan hada maka wallahi. Au kai kuma to in ban da rainin wayo ka tafi ka da kuma ka zo ka kuma dawa. Wallahi nake faɗa ma. Ramma. Amma this guy asuban ne? Au. Wakar asuba na kusa gama rubuta ta waka ji. Asuba mai tada mutan gari. Asuba mai tada mutan gari. Asuba fa nake ma magana kai ko Asuba ce baka yi ba mallam. Baka yi ba? Asuba